To, ku sani ‘yan kudu gaba ɗayanku, kuna ɗaukar ɗan arewa kamar bai san me yake yi ba, ya anshe ku, ya ba ku gida, ya ba ku mata, ku samu kuɗi a nan arewa, amma ku zo ku dinga shuka mana wannan kashin wanda ba za mu iya ci ba. To na rantse da Allahn da ya busa min rai, ta faru ta ƙare, da mu da ku alaƙa ta ƙare, kowa ya shiga taitayinsa. Muna da kuɗi, muna da ilimi, muna da wayewa, sannan muna da nagarta, don haka ba za mu juri wannan cin kashin ba. Allah wallahi duk wani wanda ya sake maimaita wannan kuskuren, mun ji an zo an ba da haƙuri, duk wani wanda ya ƙara maimaita irin wannan, ko a ina yake, babu sassauci babu ɗan ƙafa, za mu ci uwarsa ne la'ada waje. Babu babba babu yaro, babu babba babu yaro, saboda mun riga mun je bango, tura ta kai bango, kowa ya kalle mu ya san mu ba jahilai ba ne ba. Mun iya nema, mun iya neman kuɗi, mun iya neman ilimi, sannan kuma mun iya daba. Duk Bahaushe da kake ganinsa, a cikin gargajiyarsa, a al'adarsa, mafarauci ne. Karnukan mutanen nan ma a ce ba su tsira ba. Mutane ku bi su kuna sara kuna duka da katako, kai wata mara kunya ma yadda na ganta ta je tana dukan wani yana zaune, kai wannan shi da ita ta kalli cikin idonsa a ce ta dake shi don uwarta ta isa ta soma ma? To billahi allazi la ilaha illa huwa tura ta kai bango. Mun riga haƙurinmu ya ƙare. Daga wannan karin haƙurinmu ya ƙare, za ku faɗa.